assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake maimaita mana wannan lokaci cikin wannan masallaci na Usman bin Affan a nan babban birnin Diffa na jamhuriyar Nijer. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwar mu albarka, Allah kuma ya tabbatar da digadigan mu akan imani da ayyukan alkhairi. Farfeso ya gabatar da bayani game da abin da ya shafi ya mace tun daga tasowanta har zamarta matar aure, har zamarta uwa da kuma guduma wanda ya kamata ta bayar ma addininta da al'ummarta da kuma rayuwarta. Wannan shine gaskiyar abin da ya kamata kowace mace ya kamata a ce ta yi tanadi makanta. Wato kullum idan kina zaune a matsayinki ta mace ya zama kina da zurfin tunani, ki dinga nazari wadda zai amfane ki dinga tunani mai amfani wadda zai amfani ki ya amfani al'ummarki. Wato kowace daga cikinku da yanzu muke tare, wannan dama ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya bata. Wannan daman ta iya maimaituwa, wannan daman zai zan ba za ta iya maimaituwa ba. Duk lokacin da Allah ya baki dama na ki ji a karanta miki, ki fahimta, ki gane, to Allah ya miki ni'ima. Wata yanzu yadda muke maganan nan, yau din nan aka kai ta kushewarta, an je an bisne ta. Saboda haka ita wa'azi ya ƙare, sallolin nafilfili sun ƙare, yin azumin nafilfili ya ƙare, sadaka ya ƙare, karatun alƙur'ani ya ƙare. Abinda ta yi na aikinta yanzu shine za ta je ta amfana. Ke kina da dama ki ƙara akan abin da kike da shi. Wannan dama ce, ki yi ƙoƙari ki yi amfani da wannan daman kafin ƙarewar daman. Ita mace takan yi nasara ne a rayuwa lokacin da ta zama mutumiyar kirki. Ita mace takan yi nasara ne a rayuwa lokacin da ta zama mace mai addini. Takan yi nasara ne a rayuwa lokacin da ta zama mace mai tarbiyya. Ki yi ƙoƙari, ko ba wadda zai zaunar da ke ya ce miki ga yadda ya kamata ki yi, amma tun da kina sauraron abubuwan da malamai suke faɗa, watakil kina zuwa islamiyya ana karantas da ke abin da ake karantas da ke, to ki yi ƙoƙari ki ɗauki wannan abin da kike saurare ko ake karantas da ke shi, ki sa shi a gaba gare ki ki aiki da shi. Idan kika yi aiki da shi, za ki dacewa ta duniya da dacewa ta lahira. Yanzu malam ya ambata mana waɗansu jajirtattun mata waɗanda suka yi rayuwa ba kansu ba 'ya'yansu ba, al'ummar da annabawa ma sun ba su gudumawa. Ki yi ƙoƙari ki zama haka. Wata damuwarta ta zama mawaƙiya, wata damuwarta ta zama tana rawan gala. Ki yi ƙoƙari ki zama daga cikin matan da aka toge, wadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gansu su ne mafi yawa a wuta. Ki yi ƙoƙari ki zama baki a cikin waɗancan mata 'yan wuta. Ki zama ya nagari wadda kina tunanin kanki, kina tunanin mutuncinki, kina tunanin mutuncin mijinki, kina tunanin mutuncin 'ya'yanki, kina tunanin mutuncin iyayenki. Duka ya mace waɗannan abubuwa ne da ya kamata a ce tana nazari a kansu. Wannan baiwa da malam ya bada labarinta, Allah ya ambace ta a cikin alkur'ani, wa ja'at ihdahuma tamshi ala istihya. Ya ce ta wani mutumin kirki. Ƙarshe annabi Musa alaihi salatu wassalam ya aure ta, amma kafin a kai ga ya ce yana son ta, sai da aka ambaci sifofinta na daraja da kima, abin da ya kamata ya zama abin koyi gare ki. Irin waɗannan suna nan misalsalu da yawa a cikin alkur'ani. Ki yi tashi mai kyau, abin misali. Waɗanda suka taso a bayanki ya zama za a iya buga musu misali da ke akan nagarta da aikin alkhairi. Waɗanda suka taso a bayanki
a cikin anguwanku, a cikin garinku, ya zama za a iya buga musu misali da ke wajen nagarta. Karki zama daga cikin 'yan mata waɗanda za a dinga buga ma wasu misali da ke cewa kar su zama kamar ki zama mace a gidan mijinki wacce za ki zama abin misali, wacce za ki zama abin koyi, ki zama uwa ta gari wacce za ki zama abin misali, 'ya'yanki su zama abin alfahari a wajen al'umma. Duka wannan mace da ta san ciwon kanta yana daga cikin abin da take tsarewa. Yadda Allah ya ambata game da na Maryama, wa ambataha nabatan hasana, Allah ya tayar da ita tashi mai kyau, tashi mai tsabta, tashi a cikin alkhairi. Yau ga labarinta ya zama abin ban sha'awa da burgewa, sannan ga irin sakamakon da aka samu daga gunta. Rayuwar kike ya mace rayuwa ce da take da tsada, sai idan ke ce baki san tsada da kima da kike da shi ba. Rayuwa ce da take da daraja, rayuwa ce da musulunci ya ba ta kula na musamman. Yanzu profi ke ambata maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan kula da ya mace. Ita haka ta tashi da irin kariya da nagarta da Allah subhanahu wa ta'ala ya bata, da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lokacin da ta taso ga irin yadda aka ce a kula da ita. Idan ta zama matar aure ga yadda aka ce a kula da ita. Idan ta zama uwa ga yadda aka ce 'ya'yanta su mata biyayya su kula da ita. Shi yasa wata baiwar Allah da take ganin zaman aure ai kamar akwai danne hakkin mata a ciki, yaya za a yi a ce duk abin da mijinta zai mata umarni ta yi biyayya, yaya za a ce ta yi kaza ta aikata kaza ta aikata kaza. Ta tambayi ɗaya daga cikin malamin musulunci, ta ce wannan abun tana so a mata biyayya, me zai sa idan ya mata umarni ta yi da'a, ita ba za a ce ita ma ta mai umarni ya yi da'a ba. Malamin sai ya tambaye ta, ya ce mata baiwar Allah, yanzu 'ya'yanki nawa a rayuwa? Ta ce 'ya'yanta 4, dukansu maza ne. Ya ce to waɗannan mazan gaba ɗayansu su 4 Allah ya tilasta musu su miki biyayya, su miki abin da kike so. In sun saba miki da su gamu da fushin Allah. Yanzu wannan bai ishe ki karamci da adalci ba? Ke a baki 'ya'ya 4 a ce su bi ki dole, ke kuma a nuna miki mutum ɗaya a ce ki bi shi? Ta ce tabbas Allah ya yi adalci. Idan 'ya'ya 5 kike da shi, idan 6 kike da shi, in 10 kike da shi, duka waɗannan 'ya'yan annabi ya ce aljanna suna ƙasan kafanki. Matukar ba saƙon Allah kika umurce su da shi ba, aka ce su miki biyayya. Ke baki ganin duk ayoyi da hadisai da ake karanta ma 'ya'yanki su yi miki biyayya, ke fa duk duniya mutum ɗaya ne aka ce ke kuma ki mishi biyayya, ke kuma gayya ne aka ce su miki biyayya. Haka musulunci ya bada kula mai mace. To ki yi kokari kar ki watsa ƙasa a idonki. Ga daraja da dama da Allah ya baki tun tashinki a gaban iyayenki, ga daraja da dama da aka baki a gidan mijinki, ga daraja da dama da aka baki bayan kin zama uwa a cikin al'umma. Dukiya da mutum zai kashe, dukiya da mutum zai kashe ko fi sabilillahi zai bayar, annabi ya ce ya kashe wajen kula da iyalinsa ya fi samun lada. Yana daga cikin abin da ya kamata kowace mace ta sa shi a gaba ga idonta, tana kallon shi, tana lura da shi, shine kiyaye lahirarta. Kiyaye lahirarta. Mafi munin abin da bawa zai yi duniya da lahira ta lalace mishi shine tarayya ma Allah, shine shirka wa Allah, shine shirka. Yana daga cikin abin da
da yawan mata suka fada na masifa a rayuwarsu shine alaka da bokaye da 'yan tsibbu. Yau an wayi gari har 'yan mata suna zuwa gun bokaye. Lokacin da mata suka zo da su yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah sai ya gindaya waɗansu sharuɗa na karɓar mubaya'arsu. Waɗannan sharuɗa sai kin cika tukunna ya kin yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma mubaya'ar ki ta zama karɓaɓɓiya. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayyi'naka, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan mata mu'minai suka zo maka don su maka mubaya'a, Allah ya ce a karɓi mubaya'ar su amma da sharaɗi, ala Allah yushrikna billahi shay'an, bisa sharaɗin ba za su yi shirka da Allah. Daga lokacin da kika je gun boka, daga lokacin da kika ce gun dan tsibbu ko wani dan duba, duk abin da kika san shi sunan addini, to kin rabu da addininki. Wata akan bukatar ta na rayuwar duniya, wata akan ta mallaki mijinta, wata akan ta cutar da kishiyarta, wata akan ta cutar da 'ya'yan kishiyarta, wata akan ta cutar da saurayinta. Ga sunan bukatu daban-daban na rayuwar duniya wadda da yawan mata suka shiga harkan tsafe-tsafe a kansu. Ku ji tsoron Allah. Ba abinda harka da bokayi ko malamin tsibbu zai haifar miki in ba ta waya a duniyarki da lahirarki ba. Sharaɗi na farko cewa ke musulma ce, kin yarda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, kin yarda kin yi mubaya'a akan haka, shine ba za ki hulɗa da bokaye da in tsibbu ba, ba za ki bauta ma wani ba koma bayan Allah. Haɗa harkarki da bokaye ko 'yan tsibbu, tarayya ma Allah, shirka ma Allah, yana warware cewa ke kin yarda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam manzon Allah. Ku ji tsoron Allah. Ba abinda harka bokanci ko harka da bokaye zai kare ki da shi in ba taɓewa da asara ba. Bukata ba za ta biya ba. Bukata ba za ta biya ba. Idan kuma bukatar ki ta biya ta irin waɗannan hanyoyi na tsafe-tsafe, me kika shirya na haɗuwa da Allah akan wannan mummunan aiki? Me kika shirya na haɗuwa da Allah? Da yawan mazaje waɗanda matansu suka shiga cikin irin waɗannan harkoki, Allah kaɗai ya san me suke ci a gidansu a matsayin abinci. Idan abinci zai ci, akwai abin da za ta saka mishi, wani abun na alaƙa da najasa. Idan kunu zai sha ko shayi zai sha, akwai abin da za ta sa mishi, ruwan da zai sha akwai abin da za ta sa mishi. Me ya damuwanta? Shine rayuwar duniyarta. Wani mutum da ya ɗauki ɗawainiyarki, yake kula da ki, in kanki na ciwo zaki gaya mishi baki da lafiya, a ce kuma duk abin da zaki na cutarwa a kansa ya kare, ai an ji kunya. Ku ji tsoron Allah, ku tsare addinin ku tsare lahirar ku ji tsoron Allah, ku tsare addinin ku tsare lahirar ku nisanci bokaye, ku nisanci 'yan tsibbu, ku nisanci 'yan duba, ku nisanci waɗannan miyagun malamai wadda za su raba ku da lahirar ku, su raba ku da rayuwa mai kyau. Abu na biyu, ku tsare shiga da sutura irin na musulunci. Ku tsare shiga da sutura irin na musulunci. Suturarki mutuncinki ne. Me yasa ga matan annabinki, ga 'ya'yan annabinki, ga nan ababen koyi mata cikin magabata, duka ba su miki a ce ki ɗauki wata ko wasu su zama abin koyi naki ba sai turawa? A ce babbar wacce ke take burge ki a rayuwarki arniya? A ce babbar wacce take burge ki a rayuwa ita ce wadda ta fanɗare? Domin yana daga cikin abubuwan da muke gani yake faruwa, yadda hatta irin 'yan fina-finan Hausa
suke so su mai da ƙasar Nijar dandalin baje kolinsu. Da ka samu abinda da su yi a Najeriya bai karɓu ba, idan sun shigo Nijar za ka ga tururuwar da za a yi. Me abin burgewa ga yarinyar da ta ƙi zama da ubanta, ta ƙi zama da uwarta, rayuwarta a tsakanin maza, za ta taso daga Najeriya a tsakanin maza, ba wanta ba kaninta ba kanin mahaifinta, ta zo ta yi kwanaki a tsakanin maza, ta koma a tsakanin maza. Don Allah rayuwar wannan akwai abin sha'awa? Yanzu don Allah wannan rayuwarta akwai abun ka biya kuɗi ko ki biya kuɗi ki dai ki kalla? Yarinyar da za ta tashi daga garinsu ba tana tare da mahaifinta ba, ba tana tare da yayunta ba, maza ne ba dangin iya ba na baba, za ta shiga cikin tawagarsu, ta zo ta yi sati ɗaya ko kwana 10 ko sati 2, ta fito bainar jama'a ta yi rawa. Wannan har akwai abin sha'awa a ce kina kwaikwayon rayuwarta? Saboda Allah, dukkan waɗannan da malam ya ambato mana, ba ki ga abin koyi a cikin rayuwarsu ba sai irin waɗannan? So ku ji tsoron Allah, ku zam da yawa, ku zam mafiya yawa cikin ayyukan alkhairi, ku zam tsayayyu akan aikin alkhairi. Amma dai ƙarshen al'amari ku tuna, duk daren daɗewa da ki mutu za a je a dauke ki a saki a kabarinki. Abinda zai bi ki a wannan matakin shine ayyukanki da halayenki. Allah ya muku albarka, Allah ya karba mana, Allah ya sanya mana cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.